kawai ni wanda nake so ya bi ni da halina wallahi ya azzurta ni nan duniya kawai da na mutu na amince mai afka ne wuce wallahi na amince mai afka ne wuce wanga wallahi yanzu ai yaburi ka son kuɗi da rahama Allah wa wallahi Allah wallahi nan wa ana min azaba ta girman zati da al'arshi wallahi na amince wallahi na amince a yabo ne wata lahira a'a ni azaba wallahi da zahinta da bala'in ta da raɗaɗinta da sululinta su game ban ganin kota da hannu na ne Allah haka talauta ni duniya ha talauta ni lahira na amin yanzu ka hasan kuɗi da rahama Allah duniya shi bi ni da halina ha azzakta ni duniya lahira in talauke na amin ayabule wala wan kalma yayi muni ayabule ban gane ya muni ba shi ka ganin kuɗi ne wani ka san kuɗi wai ko gaskiya ta ayabule bai san kuɗi wanga wallahi imani wallahi wallahi tsoron rashin suyo da shiga wuta wallahi wallahi tsoron rashin kuɗi da shiga wuta na heto Allah ya bi ni da halina in ji daɗi cikin duniyar ga lahira na an zo cin kawai a afka ne wuta wallahi to kai abu di to wannan wuta fina ne zaban ma kaina wallahi ayaburi don Allah ka so rahama Allah sarmada sarmada ya masoyi sarmada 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 ni da kai har abada barabewa kauna in ta yi daɗewa mutuwa ce ke rabawa alkawar na yi riƙewa ni da kai babu rabewa alkawar ya masoyi ka rike na rike karka ɗauka da wasa ka sake na